Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan rana ta Alhamis 21 ga watan Fabrairu shekara ta 2019 wanda ya daidai da 16 ga watan Jumada akhir hijira ta 1440. A yau insha Allah masu kallo da sauraro za ku ji mu da takaitacce shira tare da Sharif Bala Waziri wanda kuka fi sani da Malam Bala Waziri, wato mahaifin Sharif Sani Jambulo mai shekara 107. Ku dai kasance tare da mu kullum don ku ji yadda tattaunawar za ta kasance. سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب Barka da zuwa. Kuma malam zai iya gabatar da kansa ga masu kallo da saurare da kuma ya faɗa musu uwa inda yake zaune. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ونصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. to ni sunana Alhaji Bala Waziri Limanci Shaɗari. Na'am, kamar yadda muka faɗa a gabatarwa muka gaya masu kallo da sauraro cewa malam shekarunsa 107 kenan cif. Kwarai. To Allah ya kara ma lafiya. Ko malam zai iya gaya wa masu kallo da sauraro asalin kakanninsu a ina suke? To asalin kakannin mutanen Kuba ne. Na'am. Da wata rigima ta tashi ta daular Abbasiya. Na'am. Sai rigima ta auku. Kowa ya nasa waje. Domin wani bangare na kakannin namu wani sai suka tafi Misira. Daga Misira wani su kuma suka tafi Chadi. Daga Chadi wani su kuma sai suka tafi Borno. Daga Borno kuma shi sarkin Kano Abdullahi sai ya nemi alfarma su nan sharifai zan nemi albarkarsu. Ya ce yana so su zo ga su taso ta wannan birnin Kano. To shi ne da suka zo birnin Kano, to shi ne ya suka tafi sai ya kai su unguwar Sanka. To shi ne suka zauna a unguwar Sanka. Na'am, to duk da wannan bayani da malam yi wa masu kallo da sauraro, ko malam zai iya gaya wa masu kallo da sauraro mai kawo malam zama a unguwar limanci? Ya abin da ya kawo ni zama a unguwar limanci, wato mahaifina ne ya kawo ni wajen kaya ne karatun Qur'ani. Da na gama karatun Qur'ani shi ne hannun limanci shi ne haifar limanci. To Allah ya kara ma lafiya. Tambayoyin namu ne ga sunan da ɗan dama, to amma bari mu ɗauko wacce na san cewa mutane za su so su ji ita wannan tambaya tamu sosai. Tambaya ce akan ko da za ka yi wa mutane ƙarin bayani akan shi Sharif Sani Jambulo? Shi Sharif Sani ɗana ne na biyu, ɗana ne ɗan sasso na ne. Na'am, to kuma yaya rayuwarsa ta ilimi ta kasance? Rayuwarsa ta ilimi tun da suka taso na sa su a makaranta. Suka yi firamare ya kuma sakandare kuma na sa shi a makaranta a Haliya. Daga nan kuma ya je Maiduguri, ya je can ya samu shaida cewa ya gama makarantarsa ta babban makaranta. To da ya zo da ya ci gaba da karatunsa har ma ya yi masta ma yi komai da komai har ingila ya je wurare da yawa har ya samu matsayi na masta a iliminsa na boko. A arabic kuma shi kuma a nan duk ya samu ilimin arabic ya samu ilimin boko kwata-kwata. Shi ilimin boko ya kai matsayin masta, ilimin arabic ya zama da ya kai komai da komai, ya san komai da komai da karshanin karatu. Ya san tajawidi, ya san nahu, ya san dukka, ya san tasarifi, ya san fiqh, kuma gashi Allah da mamahadicin Qur'ani. Wato banda ma bangaren addini da ya yi shuhura tun da dukkan al'umma na annabi suka san shi da ma kasan nan da inda ba kasan nan ba, duniya ma aka san shi akan haka. Wato wanda nan ma bangaren ilimin bokon ma an zurfafa sosai. Ya zurfafa kuma gashi ina jin filatanci. Na'am. Ina jin filatanci kuma yana bare Hausa kuma Hausarsa ce. Na'am. Kuma ga Turanci. Na'am. Yana jin wannan. Na'am, yarika dai kala-kala ga sunan banda
larabci tunda mafi yawanci dama al'umma sun san shi a bangaren wannan duk inda zai je ne ma larabci ma san sai ka ce shi ba haushe ba ne turanci kuma har ma saboda sabo da turanci sai ya rika shiga wata kalmomi daban saboda ya saba da shi kuma larabci ne kuma ba za ma ka tafi cewa ba haushe ba har wannan hususiya ce Allah ya basu wannan na'am malam kamar game da a cikin rayuwarsa gabaki daya idan aka ce a cikin rayuwarsa irin dukkanin da abin da ya shafi rayuwarsa menene abin da za a ce ya fi burge ka a rayuwarsa abin da ya fi burge da ya shiga da san manzon sallallahu alaihi wasallam bayan ya shiga da san manzon kuma bai dogara da shi ya zauna zaman malinta ba wato harkokinsa yake na sai da sayarwa abin da sahabban manzon Allah suke shi ma koyi saboda kusan manzon Allah da yake da koyi da manzon Allah bai damu kuma ba harkarsa yake da kasuwanci na'am ba kamar yanzu yanda afuwan wasu zaka ga malamai da yawa yanzu sukan fi zaka ga sun zauna sun tara mabiya to amma kuma sai kaga Allah da ya ba su ilimin daidai gwargwado sannan kuma wasu za ga iya na addinin suka tsaya sannan kuma sai kaga wasu ba kasuwanci bayan nan ma bangaren kasuwanci dai ya yi shura sosai a shi a bangaren kasuwancinsa duk taron da zai yi baya bukatar komai bangarori ma wasu shi ne yake ba su musamman an zo maulidi a yamu nan aka yi wasu maza ka an biya musu kuma an biya musu maka gashi nan saboda ya dogara da wannan shi dukiyarsa baki ɗaya ta manzan Allah da abin da ya samu ciyarwa yake kuma baya bukatar komai saboda ya dogara da manzan Allah kuma manzan Allah ya saya masa komai Allah ya kula. Na'am malam ina ganin kamar magana nan da kai ta makka da yakan ɗiban mutane kai su makka wasu kuma biya musu umara yana da kyau mu nuna wa masu kallo da sauraro domin an ce gani ya kurji masu kallo da sauraro ku biyo mu. Malam Ibrahim Gombe. Malam Ibrahim Gombe. Malam Ibrahim Gombe. Maza ya hau kan mumbari ina neman sa. Malam Ibrahim Gombe. Malam Isma'ila dan Saki. Malam Isma'ila dan Saki. Alhaji Shak Abubakar mai waya. Shak Malam Bashir Yusuf Shagarda. Malam Bashir Zin. Wanzami na Madina. Wajen rijiyar zaki. Jiyali dan Umar Khair. Sarki na Afirka sai kuma social media Sharif Nisa'i Kabara wa'annan su ne da yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za su tafi ziyarar Muhammadu Rasulullah. Barkanmu da dawa masu kallo da sauraro a inda muke tattaunawa da Sharif Bala Waziri wato wanda aka fi sani da Malam Bala Waziri inda muke tattauna akan asali da dangi da dai sauransu gashi nan dai sai dai abin da shi mai kallo ya kalla a daidai wannan lokaci to za mu dora daga inda muka tsaya to malam zan so a ce a cikin tambayoyin akwai muna da tambayoyi da yawa a ƙasa amma zan so a ce a cikin tambayoyinmu malam ya amsa mana ita wannan tambaya akwai wata magana ce da mukan ji tana dan yawo haka a gari so da wasu suka faɗin cewa to ai sun ma yi bincike akan cewa shi Sharif Sani ba ma sharifi bane dan har wasu ma wani lokacin sukan cewa an tambayi shi mahaifinsa ya faɗa musu cewa ba sharifi bane to shi ne zan so a ce mu ji ita wannan cikakkiyar tambaya mu ji ita wannan cikakkiyar amsa daga bakin malam dan na san masu kallo da saurari za su farin cikin ganin ita wannan cikakkiyar amsa daga gare ka. To ni Alhaji Bala Waziri wanda na haifi shi Sharif Sani ni tabbas sharifi kuma sharifi jikan manzon Allah salsala ta sai da na Hassan shi Hassan dan sai da tana Fatima to salsala ta kuma bayan haka inkari na mutane abu ne wanda aka gaje shi tun daga annaba na 113 ba wanda bai inkarin su ba akan haka ma ake hallaka su wannan al'ada Allah ce tun daga kan annaba ake
idan ma an yi musun cewar ko shi ba shiriki ba ne kowa ya wani ba na abin mamaki ba na al'adar mutane ce shi manzara da aka aiko shi rahama ga halitta jin kai ga halitta shi manzan Allah to shi godiyar Allah da nake yi to alhamdulillah shi wannan yaro na sani ubangiji Allah ya taimake shi komai da komai Allah ya taimake shi da komai yana zumunci yana taimakon mutane wala saboda mutane da yake taimako wannan yanzu wannan yanzu wannan yanzu wannan kun baya gajiya kun baya ga mutane bakan magana to ni wannan hususiya ce wanda Allah ya bashi a cikin yara to ni abin da zan faɗa muna matukar godiya da wannan ziyara da aka samu aka kama mana kuma aka dan bamu lokacin Allah kuma ya ƙara nisan kwana na'am duk da haka mutane da suke son wannan yaro na so ba don wani fahari ba wa'annan mutane da suke son su muna yi musu fata imaninsu ne ya kai haka din suke son sa Allah ya azurta su da san wannan yaro na wani ma so suke su gan shi duk ƙasar Afirka din nan ba inda ba a zuwa a ga sani saboda imani waɗannan mutane ne musu godiya ne musu fata Allah ya biya musu bukatunsu kuma Allah ya saka musu da alheri ne musu wannan fata na'am to Allah ya saka da alheri Allah kuma ya mai da malamin gida lafiya Allah kuma ya kara nisan kwana amin to masu kallo da sauraro kun san an ce shi laifin daɗi karewa duka anan muka zo karshe ita wannan tattaunawa da muka jima muka dauki tsawon lokaci muna ta neman Allah ya ba mu aran ita wannan dama ayo dai Allah ya ara mana ita sai dai ku biyo mu zuwa wani lokaci idan Allah ya kara ara mana makamancin wannan damar za ku ji mu ko ku kalle mu a ko ina a duk inda kuke sai wanda kuma ya nadan mana shi recording na wannan bidiyo ga baki daya wato Abubakar Sani sai ni da na jagoranci gabatar da wannan shi wato Musa Ali duka dai da wannan nake cewa ku biyo idan Allah ya sa mun sake samu ita wannan dama amma a daidai wani lokaci da ke cewa da ku محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب